أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, nasihata ta yau zan yi bayani ne akan abin da ya shafi lokaci. Lokaci wani abu ne mai muhimmanci dangane da rayuwar ɗan adam. Yana daga cikin hadisin da Mu'azu bin Jabal radiyallahu anhu ya rawaita daga Annabi alaihi salatu wassalam yace dangane da muhimmancin lokaci a rayuwar musulmi ɗan adam. Annabi alaihi salatu wassalam yace la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyamah hatta yus'alu an arba'i khisalin. Babu wani ɗan adam, babu wani bawa da kafarsa za ta motsa ranar alkiyama har sai an masa tambayoyi dangane da wasu abubuwa guda hudu. Wannan zaman da za a yi, Annabi alaihi salatu wassalam yace 50,000 sana, tsayuwar shekara 50,000 za a tsaye. Za a tsaya tsayuwar shekara 50,000. Babu ɗan adam ɗin da zai motsa ƙafarsa har sai Allah ya yi masa tambaya dangane da wasu abubuwa guda hudu. An umurihi fi ma afnahu, dangane da rayuwar gaba ɗaya, yaya ya ƙarar da rayuwarsa, da ya zauna a duniya yaya ya ƙarar da rayuwarsa, da yaya ya cika. To da haka zaka cewa Allah, ni ma'aikaci ne, kullum ina ta aiki, ba da lokacin da zan karanta alkur'ani, ba da lokacin da zan saurari iyalai, ba da lokacin da zan kaza. Ko ka ce kai manomi ne, in ka tafi da safe sai dare kake dawowa gida, ba ka da lokacin da zaka sallah a jama'a, ba ka da lokacin da zaka zo ka yi karatu saboda kana ta fama da iyalinka. Karshe kenan abin da ni dan kasuwa ne, ba da lokacin da zan je masallaci, ba da lokacin da zan je makaranta. To Allah zai tambaye ka dangane da rayuwar gaba daya, karar da ita. A wannan hali Annabi alaihi salatu wassalam yace wa an shababihi kafatan fima afnahu. Allah zai tambayi mutum dangane da kuruciyarsa gaba ɗayanta, yaya ka karar da kuruciyarka lokacin samartaka. Na daga cikin abu mafi muhimmanci lokacin samartaka, Allah yana ware wasu matasa domin ya sa su a ƙarƙashin inuwarsa, waɗanda suka tashi da san addinin Allah suka kuma ƙarar da samartakarsu, sannan suka tsufa da imani da kuma san addinin Allah. Ranar alƙiyama Allah yana zaɓar waɗannan samari matasa wanda tun daga ƙuruciyarsu suke ƙaunar Ubangiji kuma suke san addini, suke kuma iya bakin ƙoƙarinsu. To Allah zai saka ta a cikin inuwar al'arshi, inuwa ce babba ta musamman, sai waɗanda Allah ya zaɓa yake sawa a ciki. Amma a yanzu matasanmu suna ƙarar da rayuwarsu ne wajen biya wa 'yan siyasa bukatarsu, wajen kidnapping, wajen harkokin sace-sace. Matasa kusan anan suke mutuwa, wasu kuma su shiga harkokin jihadi, anan ake kashe su. To wannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allah zai tambayi mutum dangane da ƙuruciyarsa, yaya ya ƙarar da ita. Yana da kyau da muhimmanci iyayenmu su ci gaba da bamu tarbiyya domin mu tashi da san addini tun daga yarantaka zuwa kuma lokacin da muka tsufa, mu ci gaba da san addini tare da kuma kwatanta shi. Allah ka samu dace. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce na uku, Allah zai tambayi mutum an malihi, dangane da dukiyar da ka samu, arziki, min aina wa fima anfaqahu, ta yaya ka tara arzikin, ta yaya ka samu, Allah zai tambaye ka. Sannan yaya ka ciyar, yaya kai amfani da shi, ina ka samu, ta ina ka samu, sannan kuma ta ina ka fitar da shi, wanda irin aiki kai da shi da ka samu din. Yana da muhimmanci mutum ya duba halal, ya tafi neman arziki wanda zai iya kare kansa a kai idan Allah ya tsaye da shi ranar alƙiyama. Allah karfa mana asiri. Wa an ilmihi ma za amila bihi, Allah zai tambaye ka dangane da iliminka wanda ka samu, ya kai aiki da shi. Abu ne mai muhimmanci ga malamai su sani cewa duk abin da suka sani na ilimi
wajibi ne a kansu su faɗawa 'yan uwa, su isar da wannan ilimi zuwa ga wasu mutanen. Idan sun yi haka sun kubuta, idan Allah ya tsayar da su akan wannan tambaya suna da abin da za su iya bawa Allah amsa. Amma idan kai ilimi ka ƙi amfani da shi sannan ka kuma ƙi sanar da shi, to kaga baka da mafita. Malamai suka ce wannan hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallam ko da iya shi kadai ya iya wadatarwa akan abin da ya shafi lokacin dan adam gaba na rayuwarsa. Wannan hadisi yana cikin sahihu targhib, hadisi na 127, yana kuma cikin littafin sahihu jami'ul saghir, hadisi na 7300. Yana da muhimmanci kawo wannan gabar a wannan lokaci, musamman yadda mutane suke amfani da damar su wajen wulakanta lokacin da Allah ya hore musu. Wannan shi yasa na zaɓo wannan hadisi na kuma zo da shi domin yi nasiha da shi a yau. Muna fatan 'yan uwa musulmi za su gyara, wanda suke tafiyar da lokacinsu a banza su ɗauki lokacin nan abu ne mai muhimmanci, kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya tambaye mu akai. Muna roƙon Allah ubangiji ta'ala ya hore mana, ya ba mu iko yin amfani da lokacinmu kan abin da ya dace domin samun lahira tare kuma da amincewa cikin duniya. Allah ƙara mana taimako. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر جميع المسلمين من كل ذنب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.